sabuwar wakar Isa Ado Gwanja wadda yake shirin sakewa kwanan nan. Sai kuma za ku ji wasu matasa su biyu sun taki daga Kaduna zuwa Kano domin su ga mawaƙi Dauda Kahutu Rara. Kamar yadda muka kawo muku kanan labarin. Yanzu kuma za mu shiga cikin gundar labarin gadan-gadan, amma kuma kafin nan in kai sabon zuwa ne cikin wannan sabon tashi ta mai albarka, ka danna mun subscribe sannan ka danna lambar karrawa, za mu sanar da kai da zarar mun dora. Idan kuma kun mana subscribe kuma na like ga wannan bidiyon, mun gode. Mawaƙi Ado Gwanja ya fice ga sabbin salon waƙoƙin da mata suke yayi, da maza da mata suke tashewa ga wannan zamani. Abin da ya sa manyan malama da masu faɗa aji na cikin ƙasar nan suke sukan lamarin mawaƙin da cewa yana yin waƙoƙin batsa ne da yake lalata tarbiyyar al'umma, inda mawaƙin ya musanta haka. Kwanan nan mawaƙin ya saki wasu tagwayen waƙoƙi inda suka samu karɓuwa matuƙa a gurin maza da mata. Waƙoƙin kuwa su ne kamar haka: da farko ya yi war, inda bayan kwana kaɗan ya saki tas. Yanzu kuma gashi yana shirin sakar waƙar mai taken girgiza. Alamu ya nuna wannan waƙar mai taken girgiza za ta girgiza duniyar masoya waƙoƙin Hausa. Dalili kuwa Allah ya wa Ado Gwanja nasibin waƙoƙi, salon waƙoƙi, waƙa tare da kiɗanta wanda ya jan ra'ayin al'ummar wannan lokacin. Amma ba da ɓata lokaci ba, yanzu za mu saka muku waƙar ku ji ta kaɗan daga ciki.
Barkanmu da dawowa cikin wannan sabuwar wakar da Ado Gwanja saki wanda kuka ji yanzu kenan. Mai taken girgiza, da fatan dai kun ji daɗin ta. Kuɗan dakata dai kaɗan nan da ba daɗewa ba za ku samu cikakkiyar wakar. Kadai ku manta kuna tare da tashar nan taku mai albarka wato Arewa Star Hausa TV, wadda a kodaushe take kokarin kawo muku sababbin labarai ko kuma sababbin bidiyoyi mai ma'ana masu gamsarwa wanda za su nishadantar da ku, su kayatar da ku. Wato muna nufin dai ku danna subscribe sannan ku danna lambar karrawa da zarar mun dora za ku sanar da ku.